Ayya ta Ziko. bana awwali ne ta bana awwali ne dan manyan masana mai kaunar jama'a shi zai gadi lamil lokal gamman bana awwali kai zan za mu zauna da turawa ana mun bakin ciki zan ban kasar haka ake rayuwa wallahi a kai ba mutunci don daga maka kafa ba haka kare na mu hankali yau mu ana saki barka da fatan awon lafiya ya gida alhamdulillah wallahi dama zowa na yanzu da an ce ka zo duba gidan ka confirm ni ne to kuma ka san wallahi abun nan ku bane me goban me kuma za a yi goban an gane ba haka kare na mu hankali ni kai Allah ka gaya min me faru a dama ba wani wannan bane gobe ne zaben nan zo in sanar ma tun da wuri ne domin kai bukin kai ma zabe na tara kuɗi ina da uwar kuɗi in ina zabe an gaya ma ni ina can zan je in zauna da tura ka ce zan zo dinga ma wahala zan yi zaben me zan yi ma kare na ma na ma kana da zo kare na ma sai ka ce alkhairi ne wani mushi ne ta bangaren ka san ni wallahi alhaji tun satin jiya ake gaya mun yalla bai ya fito ya kamata wallahi alkhairi ne a samu a gaba na ba wani a yaraba ko wani a wani waye ka gane ka bude mun aiki ne ina da wani abinci ne ko da wani zama da zabi da su ya haka fito ga mun tun lokacin da da gani ba wanda ake tafiya wani da kurka ka wala ka a dama ba komai bane na gida na zo ne in gaya ma maganar wannan zaben dama ko bane sai da so nake wannan karan Allah da mun zo da alkhairi ne abin da ki kara gaya ma ma ba komai bane shine abin da yasa shine kan kuma na ga maka alkhairi ne saboda in dai har mun tafi wallahi wannan tafiyar akwai alkhairi a ciki ni na ga alamar nasara wallahi shi a ba batun wannan bane an da wallahi wannan alkhairi da ina jin ka wallahi dama ba komai bane wancan shekarar ne gaskiya ba mu zaɗin abin da ya faru lokacin na zo na ma buki tun da wuri amma kuma sai da abin ya zo gab sai kuma tafiya ta sauke wallahi wancan shekarar ba mu zaɗin alamar tafiya nan ba tafiyar gaba ɗaya ba zaɗi ba amma wannan karan muna fatan dan Allah ka ba mu dama Allah ya dafa mana kuma ku dafa mana mu zo mu wannan abubuwan mu tsaya mu zaben nan Allah da wannan tafiyar akwai alkhairi a cikin ta ba kawar wancan bacin Allah da wannan za a daɗin tafiyar nan maganar zabe waye wallahi ya kamata goban nan ko ma me ya kamata dan kafa wallahi goban nan na gama akwai alkhairi a tafiyar ya kamata ku zo ku kafa ku tsare wallahi a gunnan ku ne manya ku za ku faɗa kuma a ji in ba ku to mu kana kallon wancan shekarar abin da ya faru ba ku a ƙasa lokacin kowa za a zaba ni ba in dai ba nawa gwanin na za a zaba ni ba ni dai ai ba ha gwanin ni ma ina zaki ne na gwanin ya ka sani to bari ka je in gaya ma gwanin na ba irin kowa bane ba irin wannan awwal lawan da ai aranko labai to ai wannan shi bane ya labai ai wannan shi ne tafiyar ta mu dama shi ba in ga ma ai wallahi da ban ga ma ai bari in ga ma wallahi na dole ka samu na ruwa dole ma Allah ya wallahi godiya nake wannan abu haka wallahi godiya nake wallahi godiya nake wallahi da ban ga ma na gode fa wallahi na gode ka zo ma ta wa yanzu mutanen kirkin nan wakali na aran kofi kan suna cikin tafiyar nan yalla ai har yanzu barin ga ma ka taba di an canza to suna magana gaskiya ne yanzu dai na ji ka ce mu akwai tawakkali na aran kofi saura godi yanzu akwai amaguwa tarbai akwai malam Adamu akwai malam Musa akwai malam Yunusa duk suna nan ai su ma da su muka dinga kokarin ya mun zo ma mun yada wannan abu ka kure ni kai ka kure dakata ka san me yake faruwa Alhaji akwai man Bala Siraja da Yakubu Tobe da dan Kanawa akwai su suna nan na gaya maka da su ma muka kwana wallahi akan jaji da wannan abu ya kai namiji akwai Sirajo Coach da Ngorzo da Abba Nasidi
jihar Daura goje da akwai su. ai wa'annan su ne kan gauma in dai jajircewa ne na gama wallahi da su muke kwana akan je mun tsaya an yi tsayin daka wallahi Yau gida zan fitar da wajen zakka. to ya kamata zan je yanzu ma in gaya musu na zo na Barka da mu zan ganka. ka zo gidan yanzu na fadi Iba kai an rabta shi gashi a yanzu yana kwaba. Mu mun bege mun bu batun tafiyar gwamna a ran fosu. Ni na ji hadisi daga annabi mai kyau. Wannan fa na ga muku akwai faruwa. Me ya faru? Ai gobe za ta fashe ina ga ma gobe akwai zabe. to ai mu ma muna da namu zaben A haba ne. mu ma muna da namu zaben kai baka fa waye mu dai awwal auren fosi ne na Kai to ai mu wadi shi ne. to ai ni ma din shi din ne siyasa daidai da zamani musa ta kawai To, take musa ta. ga mana. Shining Star Mix. Wai me yake faruwa ma? Anya ba cikin gida nan koma an yi jan babuwa. Gari na ga babu kowa. Kuma gashi ana ta cewa goben nan wai akwai siyasa. Za a yi zaɓe amma kuma gari babu kowa duk sun tattare sun tafi Legas. Kai. Gaskiya akwai lauje cikin nan. Ko me yake faruwa? Amma bari in kira Saminu Gas. Yanzu me yake faruwa? Hello dan liman. Ya ake ciki? Saminu Gas ya ake ciki? A haba. Wani zaɓe tattara za a yi? Wani zaɓe ne? Allah. Ni ne nake zire makaranta. Ka san fata hafiz nake zirewa. Wani zaɓe nan ɗayan ɓata lokaci na in yi. To uban wa zan bawa ɗaliban? Kai wallahi kai ba zan ba. Ba zan ba. Amma dai ka san me inda ka ce haka ɗan liman. Zan ƙara so zan zo in ji yadda abin yake ka san ka yanke hukunci ba tare da ka yi bincike ba. Za mu zo mu katin zaɓe na dama ni ya yi ƙura wallahi. Shekara 40 ban yi zaɓe ba. Amma in na tsarin naka ka zo da tsari mai kyau ba matsala. Zan zo shikenan bara in zo. Okay. Wa kuna tare da tawakkali na Arab ko su kaura goje? Okay, kuna tare da shi? Ya bar gurin? Na so a ce na zo na same ku tare wallahi. Saboda akwai magana da za mu yi da shi ne. To shikenan ba matsala. Ga nan to yanzu zan ba matsala yanzu zan tafi shikenan. Ana kulle gidan ma babu wannan kawai yanzu zan tafi ba matsala. Ne angon Hafsa uban ya haya kun san haka ne. Hayya da Mansur ne fiye mali ya gwarzo ne. Kuma jika ne kace shi Hassan masanin Allah mun san su. kun san goban nan fa akwai abin nan fa Allah ku kuma fa nan bangaren gaskiya ne Ina ga ba garin din namu ne fa. Ba garin. ai duk mu ne yasin kai Durun wa ai ko sunan ne yasin. gaskiya ne kace duk ana tare yasin to tunda din mu ne ku dan gyara mun su zauna tunda dan hannun mu ne ba ai guri ya ba ko na gama zafi ina da awwal alam Kin samu yabo ko a ina kin bambanta. Mata da maza na ji suna tafiyar ɗanki a ran fosu. Waɗannan kuma su waye a haka? Kai? Bari lallaba duk da na ga bari shi. Hajiya yabi ya ce ta cika mai kishi. Na sa ayo sa
Bosu. Nasarawa lokal gamman bana awwal kai zan zaba. Ciyama. Ta. Awwali za mu zaba. Awwali za mu zaba. Mai kishin mutane, mai kaunan mutane, kai dan manyan mutane. Awwali ya fito Nasarawa, awwali za mu zaba. Hayya. Awwali za mu zaba. Matsayin ciyaman 'yan Nasarawa mun amince a Ramfosu. Awwali za mu zaba. Matsayin ciyaman 'yan Nasarawa mun amince a Ramfosu. Awwali za mu zaba a APC. Matsayin ciyaman 'yan Nasarawa mun amince a Ramfosu. Ilyasu na sanya Allah, sarki na Allah buwaye. A Ramfosu. Mai sama mai ƙasa Allah gwani mai juya yayi. A Ramfosu. Shi ne yake ban in yanan bayan da zan yi. A Ramfosu. Allah ka ƙara ilhama ne bai cika na a Ramfosu. Awwali za mu zaba. Matsayin ciyaman 'yan Nasarawa mun amince a Ramfosu. Allah salatin nan ka shiga ɗan amina. A Ramfosu. Annabi ne fiyayyen bayi wanda nake ta ƙauna. A Ramfosu. Allah salatin har matansa kamar sunana. A Ramfosu. Kasa da 'ya'yansa jikoki na sabon bari ba a sawo su. Awwali za mu zaba.